Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon ma a daidai wannan lokaci, barkan ku da raka, barkan ku da sake kasancewa ta da ni Sadiq Abdullahi Busawa. Ni karanto muku labaran ƙwallon ƙafa akan wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kamar da ku sani, muna kawo muku wato rahotanni akan labaran ƙwallon ƙafa. Kafin mu kawo muku gare kanun labaran, wani biliyoniya na son sayar Manchester United. Wato raɗaɗe kasuwar musanya ƴan wasan ƙwallon ƙafa wanda ake kaya yanzu kamar irin Casemiro, Pulisic, Morata da kuma Ronaldo. Duk kuma a cikin wannan bidiyon namu za ku ji cewa Eden Hag zai aje Maguire a wasan da za su kara da Liverpool. Morata kuwa ya bada amsa akan raɗaɗen da ake na komawarsa Manchester United. Supporting Lisbon kuwa ta sake kaiwa Ronaldo ta yin komawa ƙungiyar da taka leda. Masu kallon mu kara a shafa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa akan wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kada a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran ƙwallon ƙafar a kodayaushe da zarar mun ɗaura. A kuma danna alamar like, sannan a share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Gare cikakken rahotannin. Raɗaɗen wato kasuwar musanyar ɗan ƙwallo Morata, Casemiro, Pulisic da sauransu. Manchester United ta ci gaba da yunƙurinta na neman ɗan ƙwallon wato tsakiyar Real Madrid Casemiro, bayan da ta gaza cimma matsaya da Andre Rabiot akan albashi. Amma a bayyane yake cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Brazil ba shi da sha'awar barin Los Blancos. United ta kai hari wajen ɗaukan ɗan wasan wato Brighton Moses Caicedo, amma ƙungiyar ta tabbatar musu da cewa ba na sayarwa ba ne. Atlantico Madrid kuwa za ta iya baiwa Manchester United damar yin musanya akan wato Cristiano Ronaldo, wani Eden Hag ya fara tunanin barin shi ya tafi. Amma Morata baya farin ciki da Thiago Simeone wa Atlantico Madrid, kuma za a iya wato musanya tsakanin 'yan wasan biyu. Mantaccen ɗan wasan wato gefen Chelsea Callum Hudson-Odoi ya gaya wa Blues cewa yana son tafiya Newcastle ne wato suke sha'awarsa. Amma mamallakin Chelsea Todd Boehly ya tambaye shi akan kar ya nemi wato siyayya ta dindindin, sai dai ya nemi aro. Newcastle ta fara wato sha'awar ɗaukar ɗan wasan Chelsea Kono Gallagher da wato Christian Pulisic, sannan kuma suna ci gaba da sa ido akan wato Amadou Broja. Amma ƙungiyar ta wato McPhee za su nemi aro ne ko siyan ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa, duba da wato ƙa'idar tattalin arzikinsu akan cinikayya. Pulisic yana samun kira wato daga Juventus, Atlantico Madrid da AC Milan, yayin da Chelsea har yanzu bata yanke hukunci akan wato Gallagher ba, har sai ta ga yadda ta kaya akan Frankie de Jong. Barcelona kuwa bata da sha'awar karɓar ɗan wasan bayan wato Manchester United Diogo Dalot a matsayin musanya. Ƙungiyar ta Old Trafford na ci gaba da ƙoƙarin ɗaukar Frankie de Jong, sannan kuma suna wato sa ran ɗaukar Sergio Dest wanda ya yi aiki a ƙarƙashin Eden Hag a Ajax. Lauyoyin Memphis Depay na ci gaba da aiki bayan da suka gana da Barcelona akan tayin da Juventus wato suka tura akan ɗan wasan. Nice kuwa tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan gefen Arsenal Nicolas Pepe a matsayi na aro, kuma suna fatan ɗaukar tsohon ɗan wasan gaban Manchester United Edinson Cavani a matsayin na kyauta. Ƙungiyar ta League One ta tura tayin Euro miliyan 10 akan ɗan wasan wato gaban Black Rovers wato Ben Brereton Diaz. Everton kuwa za ta kawo wa Nias wato tsaiko akan fatan su na sun ɗaukar ɗan wasan gaban wato Black Brereton Diaz, kuma za su iya wato kammala cinikayyar Idrissou Gueye nan ba da daɗewa ba. Kada dai a shafa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Duk dai a cikin wannan bidiyon namu za ku ji cewa
Ellington Hart zai aje Maguire a wasan da za su kara da Liverpool. Mai horar da ƴan wasan kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Ellington Hart ya fara tunanin ya aje captain ɗin kungiyar wato Harry Maguire a benci a wasan da za su fafata da Liverpool a mako mai zuwa a gasar Premier League. Ɗan wasan na ƙasar Ingila da abokan wasansa wato su ne suka jagoranci United da rashin nasara a hannun Brentford da ci 4 a makon da ya gabata. An zura United ƙwallaye 4 kafin a juya hutun rabin lokaci, sai dai bayan dawowa babu ƙungiyar da aka zura ƙwallo kuma wasan ya ƙare 4 da nema. A cewar wato jaridar Manchester Evening News, Ten Hag har yanzu yana da imani akan ɗan wasan da ya ɗauko wato Lisandro Martinez wanda zai yi amfani da shi a tsakiyar wato bayansa, duk da cewa ana gani ya yi kankanta da yawa. Wani tushe ya bayyana cewar Maguire yana ɗaya daga ciki ɗan wasan da kocin ba zai yi amfani da su ba a karawar da za su yi da Liverpool a ranar Litinin. Ana sa ran Ten Hag zai fara wasa ne da can da ɗan wasan bayan wato ƙasar Faransa Raphaël Varane da Martinez da a tsakiyar bayan kungiyar a wasan da za su fafata a filin wasa na Anfield. Shi kuma Morata ya bada amsa akan raɗaɗin da ake yi na komawarsa Man United. Alvaro Morata wato yana cewa yana farin ciki a Atletico Madrid duk da raɗaɗin da ake yadda yawa na zai iya koma Manchester United a wannan kakar. Morata ya dawo Atletico Madrid ne bayan shafi shekaru 2 da yayi yana zama aro a Juventus, inda ya zura ƙwallaye 32 tare da taimaka 21 a wasanni 92, inda ya fara wannan kakar da zura ƙwallo a ragar gatafi a wasan da Atletico Madrid suka doke su da ci 3 da nema. Kokarinsa a wasannin ne ya sa Manchester United ta fara tuntuɓarsa, wanda wato suke kokarin wato ƙara inganta gabansu bayan da makoman Ronaldo ke ƙasa wato tana dabo. Ɗan wasan na ƙasar Portugal burinsa ko da yaushe shine wato ya bar ƙungiyar. United ba ta da tabbas akan ɗan wasan mai shekaru 29 wanda ya bayyana cewa yana farin ciki a Atletico Madrid. Na yarda da aiki na a koda yaushe ina son zuwa nan ne domin na yi aiki, kuma ina son na yi aiki da aiki na yi duk abin da ya kamata a nan, inji Morata. Karere a shafa ana ci gaba da sauraron labarun ƙwallon ƙafa wannan tasha tamu ta Sport TV Yawon. Za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting wato Lisbon ta sake kaiwa Ronaldo ta yin koma ƙungiyar da taka leda. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon tana sha'awar ɗaukar wato ɗan wasan Cristiano Ronaldo daga Manchester United, kuma sun bayyana cewa suna wato fatan za su cimma yarjejeniya, inji jaridar 90 Minutes. Ronaldo da wakilansa wato sun ci gaba da tabbatarwa da Man United cewa ɗan wasan mai shekaru 37 yana son barin Old Trafford kafin a rufe kasuwar sayarwar ɗan wasanni. Ronaldo ya zo United ne shekarar da ta gabata. Captain ɗin na ƙasar Portugal baya farin ciki a United, kuma yana son barin ƙungiyar a wannan kaka a ƙoƙarin da yake na neman wato ƙungiyar da za ta fafata a gasar zakarun Turai a ƙoƙarin da yake na ci gaba da tabbatar da tarihin sa na mafi yawan zura ƙwallaye a gasar. Ronaldo yana da raguwar shekara 1 da ta rage masa Old Trafford, kuma ƙungiyar tana da damar wato tsawaita zamansa na watanni 12 nan gaba, sai dai ƙungiyar tana fatan ci gaba da zamansa har zuwa shekaru ta 2023 tare da fatan ƙarsa sa mata hannu zuwa shekara ta 2024. Kada da ya shafa na ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa tare da ni wato Sadiq Abdullahi Busawa. A danna alamar subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da ranar mun samu. Idan kuma ya subscribe a danna alamar ƙararrawa sannan ya share wannan bidiyo zuwa ganin wa domin su masa gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.